Zaria, Kaduna, Lagos. Sokoto, Zaria, Kaduna, Lagos. Sokoto, Zaria, Kaduna, Lagos. Direba. Ya. Ya, zan je Jalingo. Chai! Ya dai magana ke ma direba. Ya direba. Magana ake ma. Kawai zan taimaka an ɗauke ka ne. Amma tun da nake ban taɓa ganin mummunan yaro irin ɗan kana. Kai kace? Duk da kai wallahi kai ka rena mun hankali ma. Kai ba na sai irin wannan abin da kuke fa aishe ku fa. Kai! Inna lillahi! Me yake faruwa ne? Ni ma ina so in shiga mota in yi tafiya kuma na ga direba da wannan suna rikici. Tun da ke nan bai taɓa rena mun hankali ba. Me ne ya faru ne ma? Ya rena ma wayo mana. Ya ma renin waye yanda baka so. Ya wayo mun mana. Tsaya ka birin hannunka nan in rike maka ka je ka koyi rikicin. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.